ya kai dan uwa ma'abuci nishadi domin samun sababbin wasannin barkwanci masu dadi da kayatarwa sai ku garzayo YouTube channel Hafiz TV ku sha dariya sai ku manta da hula domin kasancewa cikin farin ciki mai dorewa domin samun wasanni masu dadi da kayatarwa wannan tasha ta ku ce dan na subscribe sai ka danna karawarwa da zarar mun dora sabon video za ta sanar maka